Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ahmad Rabiu Kagaye, ɗaya daga cikin ma'aikatan Metromax TV. Metromax TV shirye-shiryen mu suna da yawa, kamar irin su wasannin barkwanci, Metromax Creative Nine, filin jarumai, Metromax Creative Nine, niyan mu a yau, aikin hankali. Za ku iya samu mu a YouTube channel ɗinmu na Metromax TV ko kuma ku biyo mu a sauran shafukanmu na yaɗa zumunta kamar su Facebook @MetromaxTV ko kuma Instagram da Twitter @MetromaxTV. Mun gode ku ci gaba da kallon Metromax TV. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metromax TV.